wai ni jama'a da Allah tambaya nake da ita, wai dan Allah Baba Tani ko mutum ne? Baba Tani mutum ne kuwa? Anya ba bintuku ya shigo cikin bil adama ba? Wai jama'a je kun saurari hirar da aka yi da Baba Tani? Kun saurari hirar da aka yi da shi da yaren Faransanci, da irin tonan asirin da yayi, da irin bankadar da yayi, da irin wani sirrika ma da mu taɓa tunanin cewa wai yana da su ba, je ya ƙara fitar da su. Na rantsa da girman Allah cin wannan ƙasar da yaki ko in dai irin su Baba Tani su ne akan mulki ko to ba za a taɓa cin wannan ƙasar da yaki ba. Ba za a taɓa ci ba. Wai jama'a kun san cewa Baba Tani yadda ya zaga bakin bodin Chadi, ya san ƙauyuka, ya san lunguna, ya san dajika, haka ya zaga bakin bodin Cameroon, ya san lunguna, ya san ƙauyuka, haka ya zaga bakin bodar Najeriya ita ma haka. Mu muna tunanin iya bangaren mu ne kadai, ashe wai area border Benin ma yanda ya san area Niger, Chadi, Cameroon, ya sani Najeriya, ya sani haka ya san wancan gurin. Jiya da ya fara binciko wasu gurare da wasu kai, jama'a wai kun san da cewa shugaban kasar Benin din da yake so ya yaki Niger a yanzu, Baba Tani ya taba cetonsa, da shi da tawagarsa sun taba cetonsa tsawon lokaci da dama da aka so a yi mai juyin mulki ko kuma a kashe shi. Ni na yi mamaki, shi yasa duk abin da Baba Tani zai faɗa yana riƙe a kaina. Ba zan taɓa mantawa ba, sama da shekara ɗaya da aka ce Baba Tani akan Chadi, da ya fito ya ce ku bar maganar Chadi ma munafuka ce. Har yanzu da yake cewa ya kori sojojin Faransa a cikin ƙasarsa, ya faɗi wasu garuruwa a ƙasar Chadi, ya ce akwai sojojin Faransa a gurin. Wallahi a wannan gurin duk wanda yake bibiyan Chadi, yake bibiyan Baba Tani, gani kawai zaka ɗan jona a baranka ne, saboda wannan lokacin kana ganin kaman shugaban ƙasar Chadi yana so ya ware ƙasar Faransa ne. Kwatsam sai shekaran jiya aka kawo hari matatan mai na Nijar, wanda sojojin Nijar suka samu damar dakile yan ta'addan nan daga cikin tono-tonon asirin su, har da shugaban kasar Chad da hannu dumu-dumu a cikin sa. Na rantsa da Allah mutumin nan ku duk wani motsi da kuke gani inde a bangaren bodin sa ne a cikin kasar sa ne, ba abin da bai sani ba. Ku je ku saurara, je Baba Tani yayi live din da ina tunanin cewa an dade ba a ga dubatan jama'a wanda suka bibi live din nan ba sama da haka. Ya fara tonan asiri, ya dauko Benin, ya dauko Nigeria, ya dauko Chad, ya dauko duk wasu bododi da kuke tunani, yayi tonan asirin da ya dade bai ba, kuma wallahi a bayanansa kadai ya isa ya girgiza cewa makiya har yanzu makiya ƙarya ne suka bayansa. Kuma a hirar Baba Tani ya nuna mu cewa ai mu a shirye muke mu yi yakin, kuma za mu yi yakin a kullun akan yaki muke. Kuma sannan ya faɗi manya-manyan ƙasashe da idan ka ji abin ma abin kunya ne. Ya ce Benin ɗin duka nawa take, ya ce ko da su bata kai ba, ya ce har yanzu Benin ta kasa kare ƙasarta, barantana ta kare 'yan ƙasarta. Ya kira yawan da Nijar take da ita, kuma ya yi alfahari da cewa babu boda da ba ma karewa a cikin Nijar. Ya ce idan ka ga an shigo mana, ya ce sai dai a tsallako, amma ba ne daga cikin ƙasar ba, kuma wallahi haka ne. Barantana ma wannan karfar ƙasar, wanda Allah ya haɗa mu da shugabanni mugaye, karfaye shugabanni wanda kullun addu'a muke Allah kaga su sama ya jefar da su ya kawo mana irin su Baba Tani. Barantana Najeriya ko maganar ta ma baya yi, daman ya san inda ya ajiye ta. Ya ce ku je ku duba kasar mu, ya ce da girma da fadi, ya ce duk Afirka ba inda ya kai kasar mu girma da fadi, ya ce amma ba mu da sansanin yan ta'adda a yanzu haka a cikin Niger, sai dai a shigo mana. Ya kira Benin din, ya kira Najeriya, ya kira sauran kasashen da suke goya wa tura baya, ya faɗa, ya ce ku je ku duba kasashen shi ku gani, ya ce kuma wallahi haka ne. Allah ya isa mu wallahi, Ubangiji Allah ya kama da shugabanni irin su Baba Tani. Kuma ya ce a shirye suke su yaki, ya ce ko a gobe yaki ya zo, ya ce a shirye suke, ya ce an su babu ranar bacci. Ya ce ba mu da ranar bacci, ya ce kullum akan atar muke, ya ce kuma kullum akan mai da martani muke, ya ce saboda mun san waɗanda suke zagaye da mu, kuma mun san waɗanda suke ɗaukan mu a matsayin mu ƴan uwa ne a baki, ya ce amma a zuciya mun san irin yadda za mu ɗauke su. Allah ya isa mu wallahi, za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyin da hirar da aka yi da shi. Ubangiji Allah ya ƙara Baba Tani da Nijar da Mali da Burkina Faso, Allah ya kare su daga sharrin wa'annan azzaliman kasashen irin su Benin, irin su Najeriya, irin su Chadi da dai sauran kasashen da ake so a haɗa baki da su domin a kwatar kwafar da su. Allah